Jiya dai ta wuce, a yanzu ake yin taɗi. In kana da mawaki dole ya baka nishadi. Idan ka ce sukuwa dole a kyale doki. Idan ka bi sahara rakumi fa bai raki. Wajen farauta lallai fa na ga mamaki. Kare da ya bi zomo artabu ake da haki. Lallai halal da wuya maganar ba in kari. Kasan da bi lallai yau ina da labari. Shi yasa sansani sana'a yayi mata tsari. Sannan sarauta ya girmama ta ba sharri. Tuna abokai da matasa na kaunar shi. Da ka taɓa shi ka taro match ko bashi. Allah riga ma Hassan Altina shugaba. Sansanin Bandura yayi maka ba mai fushi. Kuna sauraron Murtala Muhandis Kano a cikin waƙar sarauta ta Alhaji Hassan Altine shugaba, wato sansanin Gwandu. 081 38 04 03 66.